Shayar da jinjirinki ta kofi. Idan jinjirinki na iya haɗiya amma baya samun isasshen ruwan mama, ya kamata ki rinka shayar da shi ta kofi. Wannan bidiyo zai nuna mana yadda zaki shayar da jinjirinki ta kofi. Shayarwa ta kofi na buƙatar koyi a koda yaushe tare da haƙuri, amma yana da kyau kuma akwai kariya idan har kin san yadda yake. Kamata ki shayar da jinjirinki da zaran ya bayyana alamun yunwa. Zai buɗe idanuwarsa tare da duba ko'ina, motsi da bakinsa da kuma harshensa. Wanke hannayenki. Sai ki zuba adadin ruwan mama da yaron ki ke bukata a cikin kofi. Daga bisani ki lullube jinjirin domin ya ji ɗumi. Ɗora shi kan cinyarki tare da ƙare shi da kansa da wuyarsa da hannayenki. Yanzu saka kofin bakinsa. Sai ki yi ƙoƙarin shayar da shi. Shi kansa zai neman wa kansa yadda zai ta haɗiya. A nan yana hutawa. Ya fara sha. Sai kuma ya tsaya. Yi ƙoƙarin tsayar da kofin kan lebunsa. Sai ki bar shi yana ɗore kan lebunsa na ƙasa. Bari ya sha. A hankali ki lura da alamun da ke nuna cewar ya fara koshi. Lura da hannayensa na sama. Kuma ya fara barci. Ga kuma wani misali. Ki ɗora kofin bakin lebun jinjirin na ƙasa. Sannu a hankali ana zuba ruwan maman. Nan take sai ya fara sha. Shayar da jinjiri da kofi na taimakawa gurin shayar da shi bakin mama. Jinjirin ya yi barci kenan. Yana gaya mana ya koshi. Ga wani misali. Kuma ana shayar da jinjirin ne na yawan adadin cikin kofi domin shayar da shi kai tsaye. Jinjirin na shan ruwan mama yadda ya dace masa. Domin tabbatar da cewar ya koshi, sai ya rufe bakinsa. Kamata jinjirin ya sha ruwan maman da kofi cikin walwala. Kada ki dora nauyin kofi kan leɓen jinjirin. Koma tura kofin cikin bakinsa. Ga dai wasu matakan kariya uku. Da farko, kada ki juye ruwan mama cikin bakin jinjirinki. Hakan zai iya sharke shi. Kamata kofin ya saura dab da bakinsa har ƙarshen shayar da shi. Kada ki shayar da jinjirin a yayin da yake barci. Kamata ki shayar da shi a yayin gwada alamun yunwa. Kada ki shayar da jinjirin yayin da yake kwance. Kamata ki ɗaga shi sama. Duk wani kuskure da zaki yi zai iya sharke jinjirinki.
Bayan kin gama shayar da shi, wanke kofin da sabulu da ruwa, sa'annan ki busar da shi. Tuna fa, ki shayar da jinjirinki a duk sanda ya nuna alamun yunwa. Ɗaga shi sama. Kwantar da hankalinki. Ɗora kofin inda ya dace kan leɓunsa. Jinjirinki zai nuna miki idan ya koshi.